Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan channel din ta mai albarka. Barka da wannan lokaci na watan Ramadan. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan Hamisu Breaker da Auta MG Boy. To masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy kuna so ku ware mana tsakanin Auta MG Boy da Hamisu Breaker, wanne ne ya tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. To masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo a wato comment. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy, wane ne ya fi iya tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, yanzu da farko za mu fara shiga wakar Auta MG Boy domin ku je kuma ku tantance mana tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy, wanne ne ya fi iya tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. Kai dai kada ka manta ka danna subscribe. Bara mu shiga wakar Auta MG Boy domin ku je yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin Auta MG Boy da Hamisu Breaker, wanne ne ya fi iya tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. So bai da wa'asa ya saka gasa, na samu mai sona ɗaya ce gata ta min na kyauta. To masoya Auta MG Boy, kun je da wakar Auta MG Boy din ta kasance ta zuciya da su. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. Yanzu bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ji da ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Zuciya ta gake ne ta lallabo da To masoya wa'annan mawaka a nan shirin namu ya zo karshe na waye wannan kanalin ne taurari wanda wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV take daukar nan kamu. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Hamisu Breaker, kai dai kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka Hamisu Breaker ko Auta MG Boy, sannan kai liking din wannan bidiyo sannan kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na Duniyar Taurari.